nan inda nace faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim muka tsaya anan lalurar numfashi ce amma in ka kalli larabcin a tsaya wajen tahwi ilaihim warzuquhum sannan in ka tashi ka fara da warzuquhum min ath-thamarat ma'anar ta fitowa amma idan numfashinka ya dauke duk inda kaga dama zaka iya tsayawa ana cewa da shi al-waqful ittirari watan tilas ce ta sa ka tsaya a gurin to ko gurin bai dace a tsaya ba ana tsayawa amma ka tashi sai ka hado da gurin da zai bada cikakkiyar ma'ana sai ka dora wannan ayar wa idh qala ibrahim rabbi ij'al hadha al-balada aminan akwai makamanciyarta a suratul baqara wa idh qala ibrahim rabbi ij'al hadha baladan aminan wannan aka ce hadha al-balada wancan kuma aka ce hadha baladan aminan don an zo wajen fassara kuma tana canjawa nan hadha al-balada al-balad sai aka kawo shi ma'arifa bil alif wal lam al balad can kuma aka ce haza baladan sai aka kawo shi nakira amma ko ta ka'ida ta larabawa da suke cewa an-nakiratu idza takarrarat ta'arrafat wannan wani abu ne na ko na hawo ko ina ganin mabashi amma dai duk inda aka samu nakira idan ta maimaitu to takan tashi daga nakira ta koma ma'arifa amma dai abinda zamu dauka anan a can suratul baqara da aka ce rabbi ja'al hadha baladan amina ba garin akai wa addu'ar ba watan irin yadda wasu garuruwa suke da aminci to ka sa maka ita ma ta zamanto mai aminci shine fassarar na baqara waj'al hadha baladan aminan nan kuma waj'al hadha albalada wannan garin dai da nake ciki maka Allah ka amintar da ita shine bambancin fassara to amma dai da waccan addu'ar da wannan ta annabi Ibrahim duk Allah ya karba amma a wani lokacin kuma akan gashi an karba addu'ar a wani lokacin kuma sai a bada dama sai wani abu ya faru wanda zai ci karo da addu'a wannan ana son a nuna mutum watan iko na Allah shi ba a yi tilas kun ga annabi Ibrahim ku duba matsayinsa ya ce maka ta zama ta amintacciya Allah ya karba hatta dabbobi sun aminta a maka hatta bishiya da tsirrai sun aminta a maka annabi ya ce makkatu haram la yuhtala khala'uha wala yu'dhadu shawkuha wala yunaffaru sayduha abubuwa guda hudu sannan ƙarshen hadisin ya zo da cewar wala yultaqatu laqifuha abubuwa guda biyar maka Allah ya haramta ta in an ce maka ana nufin gunda yake inda ake cewa da shi harami in an ce harami ba ana nufin iya cikin ɗakin ba akwai gurare wanda yake suna da nisa kamar yanzu in ka to daga maka in ka zo billadin ma kana harami da wanda ya salla a cikin Ka'aba da wanda ya billadin da ɗaya kuke in ka gangara in ka tafi shara 60 inda ake cewa da shi Albek in ka tafi nan ma shi ma maka ce shi ma harami ne in ka tafi Bin Hassan shi ma harami ne in ka tafi Ya Balash shi ma harami ne in ka tafi Jarwal shi ma harami ne kawai sai dai mutum ya ce zai yi dawafi kai ba za ka yi dawafi ba zai ga Ka'aba ba za ka ganta ba amma in yi sallah wannan 100 din kai ma 100 za a baka shine abin da ake cewa da shi harami me yasa ya zama harami saboda annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba a yadda a cikin haramin maka kaje kai ciyawa ba ko kai kirare duk wani abu wanda yake mai rai an hana ka taba shi bishiya ko ka dauki bulala ka daki ganyen bishiya ifado haramun ne duk abin da ka gani kai ka bar shi a haka sannan inda a ce kai mafarauci ne sai ka ga barewa koshashiya ta zo kusa da kai aka ce sai dai ka dauke kanka kan ma ka bata tsoro ka bata tsoro ka aikata haram shine abin da ake nufi da wannan watan
sai aka ce kuma duk abin da ka gani an jefar in dai ba ɗauka za ka yi kai cigiya ba ka tsallake ka tafi ka bashi ba kai ba tsuntuwa ka ga wani mutum ya yadda jaka kuma ga ta ɗan buɗe ka ga mint na dollars a ciki aka ce kau da kanka sai dai in ɗauka za ka yi ka je kai cigiya in ku ka ɗauka don kai amfani da ita ka ɗauki wata balbal shi ne abin da ake nufi da haram an haramta ta sannan kuma an amintar da duk wani mutum in ya shiga cikin maka amma da ike Allah ne a shekara ta 317 akwai wani mutum da ito daga Bahrain wanda ake cewa da shi Hamdan ibn al-Ash'as ana cewa da shi Abu Tahir al-Qarmuti ‘yan wata ƙungiya ne mai mugun nufi game da musulmi kuma suna danganta kansu da musulunci ana cewa da su baɗiniya suka ɓoyo makamai suka taho ana aikin haji akan za su zo maka su ma su yi aikin haji sai da suka shigo cikin ka'aba kawai suka zare makamai suka dinga kashe mahajjata a ranar a wuni ɗaya sai da suka kashe mutum 30,000 sannan suka tafi filin arfa can ma suka tarwatsa mutane suka kashe na kashewa suka dawo suka tumɓuke hajar al-aswad suka sa tsani za su ɓallo wannan indararar na ka'aba da ake cewa da shi miza sannan suka zo maqamu ibrahim shi ma suka tumɓuke shi suna neman su cire inda annabi ibrahim ɗin ya taka su tafi da shi amma dai an samu wasu ƙabila da ake cewa da su Hudhayl sun ta rigima da su amma duk da haka sai da suka tafi da hajar al-aswad sai dai shekara 22 a gurinsu ba a dawo da shi maka ba kun ga duk inda kake jin wasu mugaye wasu 'yan ta'adda wasu 'yan barbariya to sai dai ai maimai yanzu waɗannan mutanen da muke ta ji sun gallabe mu suna ta kama mutane da mutanen da suke zuwa da sunan addini suna kakkashe mutane wanda ba su je ba su gani ba duk tsiyar da za su yi an yi wacce tafi ta a baya kuma an yi an gama ta zama tarihi kuma wannan abin ina gaya muku wallahi ko ba daɗe ko ba jima zai zama tarihi in Allah ya yarda ko da wasu suna da wani mugun nufi suna son a ci gaba da abin in Allah ya zo ya dakatar da abin zai dakatar da shi ta inda ba a sani ba kun ga waɗannan mutanen jitsiyar da suka yi ku duba dai girman harami ga kuma addu'ar annabawa amma Allah ya bada wannan damar domin ya nuna wa mutane isassa ku duba matsayin Madina ga wanda yake kwance a cikinta amma sai da aka samu lokacin da aka samu wasu mahara suka zo Madina suka kashe wanda za su kashe sannan suka ce sun halatta Madina a yi fyaɗe a yi duk abin da za a yi a cikinta sai da aka kwana 3 ana tsiya kuma Allah da yake halim ne sai ya kyale su amma da ka baya duk Allah ya yi musu talala kuma sun rubta to haka Allah yake sha'aninsa sai bar wani mugu ya ta tsiyarsa ina ganin kamar babu komai babu abin da zai faru amma san da Allah ya juyo kansa sai zama abin tausayi yasa ku duk lokacin da aka kama wani mai irin wannan abin sai kuma ya dinga cewa wai a tausaya masa shi fa bai ji tausayin kowa ba amma shi kuma yanzu yana cewa a tausaya masa Allah ya tsare mu Allah ya tsare mana imanin mu to annabi Ibrahim yayi wannan gari addu'a maka kenan sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yaje Madina yace duk irin addu'ar da annabi Ibrahim yayi maka Allah na roke ka kwatankwacin ta ka ba Madina sannan yayi wata addu'ar yace wa junubni wa bani an na'budal asnam da ni da ƴaƴana Allah ka nesanta mu da bautar gumaka kun ga ya roki Allah kada ya bar ƴaƴansa su bautar gumaka amma kuma a cikin zuriyar tasu an samu masu yin bautar wani yana nuna maka kada ka dinga cewa nayi addu'a ba amsa ba an amsa maka amma ba yadda kake so za a amsa maka ba a wani lokacin kakan yi addu'a a amsa maka yadda ka faɗa a baka wani lokacin kuma sai a ki baka yadda ka faɗa din sai a yi maka wani abin yafi maka amfani kuma yanzu idan aka ce dukkanin zuriyar annabi Ibrahim kowa zai bauta wa Allah ne akan tauhidi to ina maganar waɗanda Allah yanke hukuncin za su shiga wuta a ina za a samu su shi sa sai irin wannan sai a bar wasu sai su saki layi
in suka saki layi kuma sannan sai Allah ya kama su da laifin wannan shikan layi. Annabi Ibrahim ya ce rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas, innahunna gumakan nan sun batar da yawa daga cikin mutane. Kun ga anan an jingina bata zuwa ga gunki yayi sai batar da mutum, saboda shi aka bautawa, ko da wasu ne suka sa shi ma sai aka liƙa masa abu. Wannan yana nuna duk mutanen da suka taimaka wajen yin wani abu wanda ba na kirki ba, da wanda ya kirkira abin da wanda ya taimaka da wanda ya bada shawara, dukkanin hukuncin su daya. Kamar wanda ya taimaka aka yi abin kirki, wani kuma ya bada kuɗi, wani ya bada jikinsa, wani ya bada shawararsa, wani ma ya zo ya ce da su sannunku da aiki ana saka muku da alheri, dukkanin sai su yi tarayya cikin lada. Kamar yadda wancan za su yi tarayya cikin laifi, wannan kuma za su yi tarayya cikin lada. Annabi Ibrahim ya ce faman tabi'ani fa innahu minni, wanda duk ya bi ni to inda zaka kai ni Allah ka kai shi, shine ma'anar fa innahu minni, ya zama nawa. In ka zama na Annabi Ibrahim, ina Allah zai kai Annabi Ibrahim? Cikin rahama. To kai ma sai a kai ka cikin rahama. Sai ce duk wanda iya yarda da abin da nazo da shi, ya bi ni akan tauhidi, to ya zama nawa Allah, inda zaka kai ni ka kai shi. Wa man asani, wanda kuma ya ki min biyayya, isaba min, yayi shirka da Allah, fa innaka ghafurur rahim. To kun ga anan rahama ta shigo da tausayi. Bai ce Allah duk wanda ya ki bi na ba Allah ka kama shi, sai ce wanda ya saba min Allah kai mai gafara ne mai jin kai. Wato in ka ga dama zaka iya masa gafara, za kuma ka iya yafi masa abin da yi. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم. wannan Annabi Ibrahim yana kwantar da kai ne, wannan ana cewa da shi at-tadarru, da nuna buƙatuwa zuwa Allah. Umartarsa akai, matarsa yana ƙaunarta, dan da ijima ina roƙon Allah ya bani ɗa, sai da shekara 88 sai aka bashi ɗa ɗaya namiji, shine Annabi Isma'il. Kuma ga matar ina santa, sai aka ce da matar da ɗan ɗauke su da Kanan kamar da su Maka. Kuma Maka a wannan lokacin fako ce, ba ruwa, ba a noma, ba a komai, gari ne bushashe, ba ma kowa a gurin. Aka sa shi tafiya tun daga Iraki fa, ku duba Iraki daga nan zuwa Maka aƙalla kusan tafiyar kusan kwana 30 ce. Aka ce ya ɗauke ɗan da yake so da matar da yake so ya je jefar da su a can. Wannan shine jarabawa, abin da kake so a ce ka rabu da shi, kuma wanda ya baka abin shine ce ina son ka rabu da wannan abin saboda ni. Annabi Ibrahim ya ce to Allah ya ɗauki ɗansa, ya ɗauki matar, bai gaya musu ina zan kai ku ba, me dalilin da zai sa in kai ku, kuma su ma tun da suke na Allah ne ba su tambaye shi ne gida ina za ka kai mu ba. Da ɗanyen jego ya ɗauke su ya kai su a can, ya ajiye musu ɗan kwandon dabino da ‘yar salkar ruwa, ya juya tana cewa a nan za ka bar mu? Bai kula ta ba, sai ta ce ko waiwaya bai ba, ta ce Allah ne ya ce ka ajiye mu a nan? Sai ya ɗaga kansa ya ce shi ne. Sai ta ce to ba zai wulaƙanta mu ba kuma zai tozarta mu ba. Wannan shi ne ƙa'ida ta Allah, in ka zama nasa ba zai bakka ba, sai ya taimake ka. Abin da yasa kake ganin muna samun matsala, alaƙar mu da Allah ce take da rauni. Wani lokacin kuma alaƙar ka da Allah za ta zama to mai kyau, amma Allah sai ya sa a wujijjiga ka, saboda ka ƙara samun matsayi, ka ƙara samun daraja, tunda ita darajar ba haka ake samun ta ba. To shine Annabi Ibrahim yake hikaya, yace Allah na ajiye zurriyata, na zaunar da su biwadin, a wani wadi. Kun ga wadi ko a Hausa in aka ce an jefa shi a wani wadi, ya tafi inda yake akwai matsala. To amma abin da ake cewa da shi wadi a Larabci ana nufin in aka samu fili tsakanin duwatsu ana cewa da shi wadi. Haka nan ya je ya ajiye su. Lokacin ba Ka'abar babu ita, a ruwan sama da wane ne ya rushe ta, ba alamar ta kwata-kwata. Shi dai kawai an ce da shi ya je nan gurin. Shi ne ce Allah na ajiye zurriyata. Kaga wannan ya nuna ba ita kenan ba, matar tasa akwai wata, kuma ɗansa guda ɗaya ne ya ajiye, amma yana fatan Allah zai bashi wani, ko da wannan kura ta cinye ko wani abun naman dawa da ya hallaka su, amma dai yana jin Allah zai bashi wani. Yace biwadin ghairi zi zar'in,
gurin da shuka ko fitowa ba ta yi, wadin ghairi zar'in gurin da in kai shuka ba za ta fito ba, inda baitukal muharrami amma na ajiye su a gurin da nan ne inda ɗakin ka mai alfarma yake. Rabbana li yuqimus sala, wannan abin da ka sa ni nayi kuma kayi wannan umarnin ne domin su tsaye da sallah. Kun ga da ba a kai Isma'il ba a kai Hajara ba, ta ya za a yi ibada a gurin? Watan dalilin kai su ɗin sun zamanto hurrasul bait, don su zamanto su ne masu sa ido wa ɗakin Allah, sannan kuma waɗanda za su sa tauhidi ya zamanto ya yaɗu ya watsu a cikin al'umma. Li yuqimus sala, kuma su tsaye da sallah. Abin da ake nufi da iqamatu sala shine almudawamatu alaiha. Duk mutumin da yake sallah wata ran yayi wata ran ba zai yi ba a kiransa muqimus sala. Wanda yake iqamus sala shine wanda kullun yana yin ta akan lokaci. Faj'al af'idatan minan nas tahwi ilayhi. Allah na roƙe ka yadda na ajiye iyalin nan nawa saboda kula da ɗakinka dan ai bauta maka. Allah ina roƙonka ka sanya zukatan mutane su ji sun jawo cikin sauri zuwa wannan gurin. Kaga af'idatan minan nasi sai a kawo min. Mujahid ɗaya daga cikin manyan malaman tafsiri, almajirin Abdullahi dan Abbas, yake cewa da Annabi Ibrahim addu'ar da yake cewa faj'al af'idatan nasi, da kowane irin addini kake sai ka je maka. Kirista zai je, Yahude zai je, ba Majusai zai je, ko ba ku sako hana su ba. Tunda Annabi Ibrahim ne ya addu'a, shi kuma ya jawo su sai sun zo. Amma sai ya ce faj'al af'idatan minan nasi, min din nan dan a nuna cewa babu wanda zai je maka da sunan ibada sai mummuni, sai musulmi. Duk wanda ba musulmi ba zai iya zuwa ba. Kuma ko an maka visa, an maka passport, sunanka John, an dawo da kai ka koma Musa, in aka sauke ka a Jidda aka ce a sa ka a mota ka tafi aikin haji, ba za ka iya zuwa ba saboda ba baka wannan damar ba. Zuciyarka za ta cika da tsoron cewa wataƙila za a gano ne, sai ga mutum ba zai je ba. Sai aka ce wannan addu'ar da Annabi Ibrahim yayi, duk wanda kaga ya amsa kiran Allah ya je aikin haji to musulmi ne shi, ko da ina da wasu laifuka amma yana da imani. Inda ba shi da imanin ba zai je ba. Wannan tahawi ilaihim, akwai ƙira'ar tahawa ilaihim. In ka ce tahawi yana nufin al-isra wal mail, in ka ce tahawa shi kuma ina nufin mahabba, don kowa ije yana son maka. Shi kuma a wannan ƙira'ar ko ba musulmi bane zai ji ko gulma ina son ya je maka, igano me ake yi a can. Zuciyarsa za ta goyi musulmin nan da suke taruwa da yawa a can, wai me ake ne a gurin nan, ya za in je? Zai dinga jin zuciyarsa tana karkata zuwa garin. Kuma wanda yake musulmi zai je yana son garin. Za ka je garin a wulakanta ka, a ɓata maka, a maka ba daidai ba, amma ka dawo sai ka koma. Akwai wanda in aka gama aikin haji ce na daina zuwa, amma ba ɗana buɗe ƙofa za ka je yana cewa yaushe za mu tafi ne. Shine faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim ko tahwa ilaihim. Duk wahalar da ka sha sai ka ji kana son ka koma. Warzuquhum minath thamarat, Allah ka azurta su da kayan abinci. Ath-thamarat anan gurin ba ana nufin kayan marmari kadai ba, duk wani nau'i na kayan abinci Annabi Ibrahim ya ce Allah ya azurta mutanen Makka da shi. Kuma wannan addu'a da aka yi mutanen Makka da addu'a da Annabi ya yi mutanen Madina sai ta shafi kasar gabaki daya. Kuma wannan addu'a da ta shafi kasar gabaki daya sai ta shafi ma jaziratul Arab gabaki daya. Wannan yankin da ake cewa da shi Gulf, za ga Allah ya musu albarka. Guri ne fa wanda yake yanzu Dubai da mutanenmu suke ta zuwa, me a Dubai? In banda gini. Gari ne mai masifar zafi, Sahara ce, in kana sa dogon wando a nan da dogon riga an kaje can sai koma sa siri kwata. Saboda zafi, sai ka shiga AC a mota, sai ka shiga AC a masallaci, sai ka shiga AC a ɗaki, sai ka shiga AC a kasuwa, sai ka shiga AC a office. In ba haka ba sai ka galabaita. Mu fa nan in zafi ya ishe ka sai ka hau kan sauran gidanka. Ba wuta amma akwai iska ta Allah ya turo maka ita, amma wallahi can garin ba za ka iya rayuwa ba sai da wannan abu. Amma za ga gurare ne ba su da daɗin zama, amma sai Allah ya musu albarka saboda addu'ar annabawa, ya zamanto ba su da matsalar abinci, ba su da matsalar wuta,
ba su da matsalar ruwa, ba su da matsalar tsaro, ba su da matsala komai akwai. Wannan addu'a ce ta annabawa. Shi sa za ku ga wanda ya je maka sai ya ƙoshi, kuma duk mammakonsa ko da zai bai taɓa kuɗinsa ba sai ya samu abin da zai ce ya ƙoshi. Sabil ma ta ishe shi zai ci, ko ba gwamnati ce take bayarwa, ka ku ɗauka gwamnati ce take bada abinci, ire-iren ku su ne suke bada abinci. Kowa kawai zai ji ne ya kamata ni ma na bada sadaka, har a ƙarshe ma aka mai da shi akwai kwamitoci, gwamnati ta shiga ciki sai ka kai kuɗin, kuma za a yi abin da za a yi, a dinga bin mutane da abinci. Mutanenmu saboda sun ga banza sai ya karɓa, ya ƙara karɓa, ya ƙara karɓa, yana tafiya da shi sai ga wanda ya fi wannan kyau da daɗi a gaba sai ya zubar. Aka ce Allah ya yi musu wannan ne la'allahum yashkurun, abinda ake nema daga gare su godiya. Rabbana innaka ta'lamu ma nukhfi wa ma nu'lin, ya ubangijinmu duk abinda muka ɓoye ko muka bayyana ka san shi. Wannan babu wani abu da zai ɓoye wa Allah, komai Allah ya san shi. Wa ma yakhfa 'ala Allah min shay'in fil ardi wala fis sama, babu abin da yake ɓoye wa Allah, komai kankantarsa a sama ne ko a ƙasa Allah ya san shi. Alhamdulillahi alladhi wahaba li 'ala al-kibari Isma'ila wa Ishaq. Annabi Ibrahim ya gode wa Allah, yace kai Allah na gode maka da ka bani duk da shekaru na dinnan da ba me shekaru na ba zai haihu ba, amma sai ka bani Isma'il, kuma sannan ka bani Ishaq. An ce tsakanin Isma'il da Ishaq shekara 15 ne, ko shekara 12 ko 13. Domin an haifi Isma'il kamar yadda na faɗa, annabi Ibrahim yana shekara 88, sannan aka haifi annabi Ishaq yana shekara 100 ko 120. To kun ga ɗan shekara 120 ya ake matsamanin haihuwa, sai ce kai Allah na gode maka duk da wannan shekarun na aka bani ƴaƴa. Ita ma matar tasa an ce shekarar ta 95, kaga ta zama juya, ba magana haihuwa, amma Allah ya sa ta haihu. To wannan duka, to shi kuma me yasa ake kawo mana wannan? Dan a nuna mana babu wani abu da Allah baya bawa. Kawai abinda ba a so, kakka roki mustahili, ka ce kakka mutu, kaga wannan ganganci ne da kuma ta'addanci a cikin addu'a. Allah kakka sa na mutu. In dai ba wani abun bane, ka ce Allah ina son na je Abuja, Allah ka sa ka a sace na a hanya, kada ka ba da dama wasu su kawo min faralki in mutu, ko kuma kada in hatsari in mutu. Wannan zaka iya roƙon haka, amma ka ce so kake ka zauna har a gama komai a tashi kana nan, kaga wannan ka roƙi mustahili. Ba a roƙa Allah wannan, watan abinda ba zai yiwu ba kaka roƙi Allah. Amma duk abin da yana iya yiwuwa dan adam zai iya samu sa, kuma a cikin sunna ta rayuwa Allah ya hukunta za a iya samun abin, kaka ce maka girma. A gurin ka kai ne yake girma, a gurin Allah abin ba shi da wani girma, musamman abin da ya shafi duniya. Abin da ya shafi lahira shine yake da girma a gurin Allah. Samun rahama, samun gafara, samun yarda Allah, wannan shine babban abu a gurin Allah. Amma maganar Allah ya baka mulki, ko ya baka kuɗi, ko ya baka gidaje, ko ya baka motoci, ko ya baka filaye, ko ya baka waye, wannan abu ne mai sauki a gurin Allah. Inda wannan abin yana da kima a gurin Allah, wanda bai yarda da Allah ba, Allah ba zai bashi ba. Amma sai ga wanda ya yarda da Allah, mutumin kirki, Allah ya hana shi ko sisi. Ga wasu can ƴan baberiya kuma Allah yana ta basu. Wannan ina nuna wancan abun bashi da kima ne. Da ina da kima da zai keɓanci nasa ne da shi. Shi yasa za ku ga shari'a Allah ina ba wanda yake so ne. Nagarta Allah yana ba wanda yake so ne. Ka ba Allah, sai Allah yana son ka zai yadda ka bi shi. In baya son ka ba zai yadda ka bi shi ba. Kamar yanzu ka ɗauki dukiyarka ne kai aikin kirki da ita. In Allah baya son ka, wallahi ba zai baka kai ba. Sai kai ta tarawa ka kasa ci a kanka, ko kuma ka ci a kanka, ka yi riga, ka yi mota, ka yi gida, amma wallahi ba za ka iya sadaka ba. In ka ga wani ne sai ka ce kai ba ku san darajar kuɗi ba. To sai Allah yana son ka, in baya son ka ba zai baka kai abin da yake so ba. Saboda haka annabi Ibrahim ya gode wa Allah bisa ga wannan ni'imar. Inna rabbi la sami'ud du'a, lalle ubangiji na mai amsa addu'a ne. Rabbi ja'alni muqimas salati wa min dhurriyyati, Allah ka sanya ni zamanto mai tsayi da sallah. A cikin zurriyata ma a samu masu tsayi da sallah. Wannan yana nuna akwai waɗanda ba za su tsayi da sallah ba. Shi yasa sai ya ce wa min dhurriyyati, a cikin su akwai wanda za su tsayar, akwai wanda ba za su tsayar ba. Rabbana taqabbal du'a, amma duk da haka yake ƙara naci, yace Allah karba addu'ata. Wannan shine abin da Allah yake so.
Allah ina son naci, baya son ka roƙa yau ka roƙa gobe ka ce ka gaji, so ike ka nace kai ta yi. Wani ma an ki bashi ba dan ba a son sa ba, muryarsa ake so in ji, a ce Allah yana son ya ji muryarka, sai ya hana ka domin kullum ka zo ka ce Allah bani. Allah ya sa a bamu da abin da muka roƙa cikin gaggawa kuma cikin sauki. Rabbana ghafir li wa liwalidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. Sannan yayi addu'a ga kansa. Kun ga matsayin Annabi Ibrahim, amma cewa yake Allah kai mun gafara. Sannan Allah kai wa mahaifana gafara, uwa da uba. Wannan sunna ce ta annabawa, mutum yayi wa mahaifansa addu'a. Domin su ne sanadiyar zuwansa duniya. Kun ga Annabi Ibrahim anan yayi wa iyayensa addu'a. To anan wasu suke ta kawo magana cewa to shin Annabi Ibrahim yayi wa mahaifansa addu'a musulmi ne ko ba musulmi bane? In ba musulmi bane me yasa ya musu addu'a? To sai a dauko ayar falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a min. Tunda ya gano ba na Allah bane, addu'ar sai ya daina yi. Amma duk mutumin da yake da uwa da uba wanda musulmi ne su, ko da suna wani irin kuskure, to bai kamata ya basu haka ba, idan ga musu addu'a. In ba musulmi bane, addu'a da zaka yi musu ka neman musu Allah ya shirye su, domin su zo su ma su shiga cikin alheri wanda ke cikin addinin musulunci. Annabi Ibrahim yayi addu'a ga mahaifansa, wanda ya zama kamar sunna ce mutum ya dinga yi iyayensa addu'a. Wallahu a'lam. Sallallahu alaihi wa sallam baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.